gaskiya na gaji akan abba gida gida duk mun fita daga hayyacin mu duk mun zare fatin yau ba na gobe sai tafiya miki a baka ni kaga wani gida anya ba za mu biya a alawi kai fa matsala ta da kai kai baka san abin ri ba baka san ade kai ni ban yadda da wannan gida muje mu lebo ai lawi bazan daka ta taka ba kai da rayuwa a kai na lawi baka taba hana ni ba kullun innabi ya ta taka matsala nake shiga yaushe ka zo mu ci gaba da tafiyan nan kawai yunwa nake ji mutanen nan wai suka ajje mu a can suka ce su ba mu tsaya za su kawo mana abinci shiru kake ji mallan ya ta shiruwa wannan wannan irin abu ne Allah da yawa abba gida gida albarka kawai abin da zamu ce kenan amin sun ma dan ba zan iya tsinewa abba ba Allah ba zan iya yauda wani ne nake shan bakar wahalan nan na rantse da Allah kai abba ka san zogale ba zai ga ya masa dakuwa ba ba ma abin gida gida ba to ya zami ai shi ka san bari mu baka labari lawi tsaya kunnan ka nawa biyu karabi ka sha labari ai shi abban ba shine ai dan wuyan ba ai ai kwankwasa shi ake tsoro ka san ai kura ai dan kura ba shi ake tsoro ba uwar kura ake tsoro haka dan zaki ba dan sa ake tsoro ba zakin ake tsoro to haka zalika kwankwasan ake tsoro shi yasa abba ba zai tabu ba da mudin nan ba za mu tabu ba saboda tsoran kwankwasan ake yi sai dai mutun ya kalle ai nan gani nan bari sadakin agala shi fa kwankwasa da kake gani Allah ne ya bashi ba India fa yake zuwa a yanzu fa kwankwasa ya ga dama ya je India a yau kuma ya dawo Najeriya akwai babara ma fa a nan gaban shi zaka ganta yana miko kai zuwa ai kwankwasan ake tsoro da a ce ba a tsoron kwankwasa ai da yanzu abba ta ta kare mu ma duk abin duk kwankwasan muke wa kai dai Allah ya ci gaba duk akan sa a yau kwankwasa in bishiyar nan ya tsaye ita za mu bi ya za mu Allah dai ya kara mai daraja zo mu ci gaba da tafiya mu gani daga nan zuwa al'asar kai lari da abin nan kana sata su kana ci za su farfado a cikin ka ka san illa kayayyan kauye ji ka tsubbu da asiri da na kasu wallahi da wallahi muna ci ciki za su da ni fa na kallu wani ina baka labari lawi tafiyan nan in muna magana ba za ta kare ba na kallu wani na ce mai ai har in dai ka an karbi mulkin nan daga hannun abba to gawa za ta taso daga kabarinta ta zo ta yi wani magana amma muddin gawa ba za ta taso ba to ba wanda zai iya karbi wannan mulkin daga hannun abba gida gida bidai sayyidin wara babu shi gani ake yi kuma ƙarya ne gashi nan har yanzu nan gani nan bari ta dakin agala wallahi haka ne mun jakunya a'a to ai gani suke yi su ba za a iya ba abba gida gida sa'an yara ne ai yau mun je kan da insha'i ma je a ƙasa yau wani ƙauye ne ba mu shiga a ƙasa ba hajji kada yar huta wata ɓaga nan gagai nan kaukai duk mun shiga sai wannan lungun mu je zuwa addu'o'i ne muke ta